Ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zamu ɗora zaɓen shi. Sako ne aka turo daga INEC. Me suka ce maka? Sun ce na ga 'yan Kano da 'yan Najeriya za a fara kamfen Baba Buhari na Esther Alabul 10 ga watan 10 Oktoba. Me? Ƙarya kuke wallahi. Ni na hau. Na gudu aje a fara shiri. Allah ya shiru. Ba ke ce aka bayar woman leader ta matan Kano ba. Wallahi ba zai yi a ci mun mutunci ba. To aje a fara shiri. Ni ma yanzu zan fara rubuta nawa mazan Kano. A kwantar da hankalinka ba ta kanka zan fara ba ta kan abada zan fara. A sunan ka zan sakawa da kai za a je ai kamfe. Dole sai an kawar da mugun iri ko da rayuwar wasu za ta samu salama. Gaskiya ne Allah ya ba albarka. Baban Lahayatu. Na saka sunanka. Daga sunanka sai na mai gida kana ba. Allah malam saurara ka. Kada ka sake ka yi wasa da rayuwarka. Gashi kuma na riga na rubuta sunanka. Idan ba sai na halaka ka baka ce shege raki. Salisu Trump, na kira ka ne na gaya ma kamfen mu na Esther Alabul sunanka shine na 4. Ubanka ya ci bura ubansa. Ayo.